za ku yi withdraw na OEX naku ku kai shi cikin Metamusk ya shigo nan. Idan kuma ga shi nan wannan wallet ce ta OEX. So wasu ba su importing ba, idan baka importing ba zan aje maku contact address na OEX a nan. So in baka yi importing ba, farko in ka shigo cikin Metamusk naka, so kai ka taba nan ka tabbata ka yi selecting core. Bayan ka yi selecting core a nan haka kun gan shi nan. So nan inda aka sa import take sai ka taba import. So anan wannan address din da zan aje muku shi, za ku yi paste din shi a haka. Bayan kun yi pasting nashi, bayan kun pasting zai baku kun gani gashi kuma OEX, sai ku taba import. Kuna taba wannan import din, so za ku ga shi ya bayyana kamar haka. Bayan ya bayyana kamar haka sai ku zo ku shige shi. Idan ya shigo nan sai ku taɓa wannan receive, ga receive nan sai ku copy address wannan na OEX. Bayan ku yi copy sai ku koma cikin application na Satoshi na ku. Bayan kun koma cikin application na Satoshi, ku register kamar haka, sai ku taɓa wannan me. Bayan kun taɓa me, so a nan kun ga wasu nan ga BTC ko ATH, ga wadannan alamar arrow nan ya kalli light haka, sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi sai ku yi ƙasa kun ga OEX nan, sai ku taɓa wannan, ku taɓa ta, sai ku taɓa ku ga sun ba ku linkin withdraw address, sai ku taɓa haka. Bayan kun taɓa sai ku nan wannan address ko copy a cikin Metamusk sai ku paste ita. Bayan kun yi pasting nan sai ku sa password na wanda na acid password na Metamusk na shi da ku sa anan. Krista ne bari in sa yanzu gashi nan. So gashi na sa na sai in ce OS sai in confirm. So before nan sai sun tura ku verification code ta cikin email naku sannan zai wuce. Sai ku fita sai ku je cikin Gmail naku. So gani ina saurare su turu. Da bi kila a cikin spam suka tura, so still bai zo ba. Da bi bari mu kara kuma mu je mu resend again. So now I to resend. Let me go and check again. So that mun sun magana da idan ma wai ba gani ba bari mu ƙara duba ta wurin spam din. Still dai bai shigo ba, bai shigo ba. So wannan shi dai step na ƙarshe dai maybe na san amma problem na network zai hana ya shigo da wuri. So shine step na ƙarshe daga code din ya shigo, za ku zo ku ɗauki wannan code da suka turo sai ku zo ku yi pasting nasa a nan. Kuna pasting sai ku ce confirm. So ta haka ne za ku linkin na withdraw naku. Idan kun yi zai muku successful kun ga kamar yadda za ku gan shi nan bari in ku show. So it's like this zai maku. Za ku ga ya ce OEX withdraw address linking successful. So sa haka ne za ku gani za ku yi linkin naku na withdraw address na OEX a cikin Satoshi.